Wai baby na baka ga yanda mutane suke matuƙar sona ba? Wai dan Allah kai baka kishi da hakan ne? Na ga duk inda na shiga sai ga ana ta kallo na, ana ta wani bibbi na, wasu ma suna kallo na da gefen ido. Wai baby na baka jin kishin hakan ne? Shi yasa fa ni kaina nake muku jin tsoron kaina, domin ka ganni nan kyakkyawa, Allah ya ni kyakkyawa, son kowa kin wanda irasa. Wallahi ni kaina wani lokaci har mamakin kaina da kaina nake yi. Me isa nake kyakkyawa haka? Gaskiya baby na wallahi ka yi sa'a. Yanzu idan ba sa'a kai ba, ai kai ka san da cewa baka kai ajin da zan so ka ba. Kai ka riga ka sani. Kawai dai Allah dai ya riga dai ya haɗa jininmu, ba mu isa mu ce za mu rabu ba. Amma wallahi baby na ina da farin jini. Wani lokacin sai in ji ma kamar na rabu da kai. Ohoho, sai ni ɗan kwakur. Wato yau ni ɗan kwakur ni ake gaya wa cewa wato sai a jima kamar a rabu da ni ko? To ai karki manta da cewa shi ɗan kwakur ba ai ma haka. Kin riga kin sani ni canza budurwa a gurina ba komai bane. A yau zaki iya gani na da wannan budurwar, gobe ki gani da waccan. Ke kin riga kin sani. Don haka wallahi tun wuri ma ki iya bakin ki, in ba haka ba ni rabuwa zan yi da ke. Dama kin riga kin san halina. Kuma da kike wani zancen ke kyakkyawa ce, wallahi kawai ana kallon ki ne. Amma wallahi ba san ki ake yi ba. Don haka ki ma iya baki, karke tunanin cewa ke kyakkyawa ce ki yaudari kanki da kanki. Wallahi kawai suna kallon ki ne domin suna kwatantawa shin wanne mijin ne ya dace da ke. Ma'ana dai ba kowa ne zai ganki ya ce yana so ba, sai dai irin yan yaku bayi haka, ko kuma a duba a cikin dangi a bada zakkaki. Amma ke in dai ba zakka ba, waye zai aure ki? Wai kai dan kwakur me yasa kake mun haka ne? Yanzu dan Allah kai ka isa ka ganna ka ce bani da kyau? Ka isa? Wallahi baka isa ka ce ni bani da kyau ba. Ye? Wato sai dai abu dangi a bada zakkata. To ni gero ne ko dawa da zaka ce za a bada zakkana? Dan kwakur ya kamata ka shiga hankalinka, ka daina min abin da kake mun, wallahi bana so. Oho, daga faɗar gaskiya? Daga faɗar gaskiya ni da kin riga kin san halina ai, faɗar gaskiya ce da ni. Amma tunda ba kya so shikenan nayi shiru. Amma dai wallahi ki taimaka ki samu malamin anguwarku, ki dinga bashi naira 200 kullum domin ya dinga saki a cikin addu'a. Wallahi shawara ce na baki kyauta. Ni na ce ma ina son addu'a, na ce ma ina so, ba na son wulakanci. Kai ni da kayo ma ba ni ba kai, ka ji na gaya ma. Waye ya isa ya ganni ya ce min ni ba ni da kyau? Baby na, ka san wani abu? Wallahi wani labari nake so in baka mai daɗi. Hakan ne isa na ce ba zan faɗa ma a waya ba, sai ka zo gani ga ka sanar zan faɗa ma. To sweetie na, to wannan wani labari ne kuwa? Kin san dama ni ina son jin labarurruka masu daɗin gaske. Da haka gaya mun, domin da dukkan alamu wannan labarin yana da matuƙar daɗi kuma zai sa ni a farin ciki. Da haka faɗa mu wani irin labari ne. Ai ka bari kawai sweetie na, wallahi har kunya nake ji. Ka san wani abu? Kawai muna fira ne jiya da ni da mamanmu, take tambaya na wa nake so. Kawai nake gaya musu cewa ɗan kwakur nake so. To muna cikin zancen sai ga abbanmu nan ya zo. Abbanmu ina zuwa ya ce to shikenan babu damuwa. Idan da gaske kake ka turo iyayenka gidanmu a yi magana aurenmu. Tab. Wayyo. Ke yi wannan labarin zaki ce wannan ne labari mai daɗi? Na ɗauka ma wani labari ne mai daɗi. Ina batun daɗi a wannan labarin, kuma ina wani batun farin ciki? Na ɗauka ma zaki ce babanku ya ce in kawo takardun makaranta na, ko kuma in faɗi kalar sana'ar da nake so, ko in faɗi ƙasar da nake so in je in ci gaba da karatu, ko kuma me labari dai mai daɗi, ko in zo ga wata mota ya siya min, ko ga wani jari zai bani, amma ki zo ki kai. Amma ni wannan labari ma bai mun daɗi ba wallahi. Habba dan Allah, kai fa da kanka kake cewa baka da burin da ya wuce cewa ka same ni a matsayin matar aure. To kuma yanzu dan Allah in kama wannan labarin mai daɗi, iyaye na su amince da kai su ce ka turo
amma shi ne za ka ce wannan labarin ba shi da daɗi. Gaskiya ni wallahi ban ji daɗi ba. Ke bari fa in gaya miki gaskiya, wallahi labarin nan ni ban ji daɗinsa ba. Da haka me, ni labarin nan bai mun ba. Haba kai, in turo hoto za su ɗauka ko me? Ni wallahi bai mun ba. Gaya miki gaskiya kenan, ki gaya masa cewa dai idan ya shirya bani jari to zan zo kafin iyayena su zo, in kuma bai shirya ba wallahi ba zan zo ba. Ohoho, ni fa abokina tambaya ce da ni fa a gare ka. To waya ƙasan nan, yanzu ƙasan nan tamu ta Najeriya, yanda wannan shugaban ƙasan namu ya ragargaje ta ya lalata ta. To wai wa kake ganin za mu zaɓa? Atiku za mu zaɓa ko kuwa Ahmad Tinubu za mu zaɓa? Ni dai ban san wanda za mu zaɓa a ƙasar nan ba, domin ƙasar nan tamu fa dai mu fa wallahi ɗan Najeriya sai na dai Najeriya, kuma ka san da cewa ƙasar nan tamu wallahi mai gyara ta sai dai Allah. Amma kai wa za ka zaɓa a wannan lokacin? Kai ma banda abinka, kai ma ka san ai wanda zan zaɓa ai ƙasar nan kawai kamata ya ce a samo Rabi Musa Kwankwaso. Kai na ga baka ta shi, amma Musa Kwankwaso shi kaɗai ne zai iya gyara ƙasar nan, domin in dai ba shi ba wallahi ka sani babu wanda zai iya saita ƙasar nan. Dama waɗanda za su iya saita ƙasar nan mutum 2 ne zuwa 3, daga Sule Lamido gwamnan Jigawa, shi Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan kuma sai wannan ɗan Kaduna nan ba sai na gaya ma sunansa ba, yana nan wani ɗan kwakur za ka gan shi. Wallahi su kaɗai ne za su iya saita ƙasar nan. Kai wai Rufa'i kake nufi? A Rufa'i ai wannan duniya ne. Kai Rufa'i fa kana ganin tun a lockdown mun karɓi kiɗa. Rufa'i fa da Kaduna ta zama yadda ka sa abin tausayi fa, ya kowa tsawalawa wallahi a lockdown. Tab ya karɓi ƙasar nan ai mun mutu. Ka dai bari dai, shi idan Tinubu ya karɓa ka sani halin Buhari zai ci gaba da yi, domin ɗan tafiyarsa ne. Idan kuma Atiku ya karɓa, to gashi nan dai ƙasarmu za ta koma 'yar kasuwa. Ka yi gara ma sai da ƙasar ma kawai kowa ma iya gira bansa. Ha ba abokina, ya za ka ce a sai da ƙasa? In aka sai da ƙasa ai an samu matsala. Shi ma ba zai sai da ƙasar ba. Amma dai gaskiya dai to ƙasar nan dai mu ce dai Allah ya baiwa mai rabo sa'a. Amma ni dai a cikin mutane ukun nan, ko Rufa'i ko Kwankwaso ko Sule Lamido, to Rufa'i kaga bai fito ba, Sule Lamido kaga bai fito ba. Waɗanda suka fito kaga daga Kwankwaso shi Tinubu, sannan sai Atiku. Kwankwaso kuma kaga ba shi da kuɗi. Tinubu da shi da Atiku su ne masu kuɗi. Kaga a cikin biyun dai za a ɗauki guda ɗaya. Ho Najeriya ƙasar mu ta gado. Wallahi tallahi duk wanda ya karɓi ƙasar nan ko kai abokina akwai matsala fa. Sai dai mu dai kawai dai mu ce dai Allah bai da mai rabo sa'a. Amma dai wallahi duk wanda ya karɓi ƙasar nan sai mun gane cewa mu fa mun cika 'yan Najeriya. In ba sa abu, ka san shekarun baya an ce Ghana must go ko? To wallahi in ba sa'a ba idan ɗaya karɓi ƙasar nan to Najeriya must go za a rubuta akan cikin Ghana must go ɗin nan. Wallahi domin gudun hijira za mu ta yi. To ai shikenan, ba sai mu tattara mu zaɓi Kwankwaso ɗin ba, tunda na ga hankalinka ya fi karkata akan Kwankwaso. Sai mu dangwala wa Kwankwaso ɗin kawai, duk wani ɗan Najeriya ya fito kwansa da kwarkwatarsa kawai a zaɓi Kwankwaso. Kaga sai mu karɓi kuɗaɗensu kuma mu likimo mu koma gefe mu shiru. In muka je zaɓe kuma kawai mu zaɓi Kwankwaso ya karɓi ƙasar. Kaga komai zai fi tafiya daidai ko? Alƙur'an ka zo gurin da nake so na gidana. Kawai mu karɓi kuɗinsu mu shiru, mu je kawai mu zaɓi daga Rabi'u Musa Kwankwaso. Kaga shi kenan, in ya karɓi ƙasar nan, dama ana cewa ɗan Musa mai takalmin ƙarfe. Wallahi Boko Haram ɗin nan, cin hancin nan, tsadar rayuwar nan, komai sai ya kauce. Abokina ina yin ka.